Assalamu alaikum. Yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafinmu na Gumin Halak wanda Batun Mamman ta rubuta. Bisa inda Dr. Tani ta fa da ta ɗauko mata wani haɗaɗɗen material ta saka fuskar ta sha kwalliya tana zuba ƙamshi suka fito tare. Ahirin ta ce tana saukowa baki buɗe an ci ba shi ma ya faɗa yadda ta yi suna dariya shi da Atayar wanda sai lokacin ta kula da shi. Atayar ashe tare kuke wallahi antum yaya ƙarfin jiki. Sun gama gaisawa a mutunce suna ɗan taɓa hira Biliya ya kira ya ce ya iso. Dama cewa ya zai zo da motarsa saboda yana da uzuri daga nan. Atayar fita da shi shigo da shi. Ɗahiru kuma ya ce da Dr. Tani yana son magana da ita. Kariba na zumbura baki ta tashi ta basu wuri. Hankalinta a ɗan dashe ta ce lafiya dai ko akan anti Kariba ne. Ɗahiru za ka aure ta ne? A'a ya ce da sauri jikinta a sanyaye ta ce to me ya faru? Hajiya duk abubuwan rashin jin daɗin da suka faru a tsakaninmu ba su sa na daina tausayi anti Kariba ba. Ni da ke da mutane da dama kowa ya san tana son ta yi aure. Kwalla ce ta ciko a idanun Dr. Tani. Wallahi Ɗahiru kowaye yanzu ya zo neman ta idan yana da sana'a zan bashi ko don kallon da ake yi mata na wadda aka yi wa fyaɗe. Yar uwarka ba ta jin kunyar faɗa min tana son auren da. Kaga idan bata yi ba sai mu samu matsala. Ko da ɗan uwana ne kuma bakanike. Ya wuta haɗiye ta kalli idanun Ɗahiru wanda suka matuƙar tsorata ta. Ranar da ya ce zai ƙona mata asibiti bakinta yana rawa a hankali ta ce bakanike. Ya ɗage gira yana jiran ya gani ko za ta faɗi magana mara daɗi su tattara su bar gidan. Duk halin shirman Kariba yana ganin ta da wani ɗan mutunci tun bayan abin da Bibi ya yi mata kuma ba don tozarci yake son haɗa ta da ɗan uwan nashi ba. Dan uwan da ba shi da kamarsa ba don kome ya zama yau Biliya ne mafari. Iyun makanike ai mace ɗaya da 'ya'ya 5 yana da kirki fiye da zatonki kuma mutum ne mai tsananin haƙuri. And yes yana da garejin kansa yanzu da mota ba yaron kowa ba ne. Ga tsananin mamakinsa hawaye ne suke saukowa haɗe da kuma rikitar 'yar ga tsananin mamakinsa hawaye ne suke saukowa haɗaɗɗiya kuma riƙaƙƙiyar 'yar boko Dr. Tani ko a cikin 'ya'ya Ɗahiru ka fita daban. Na gode kuma insha Allahu zan baku mamaki a kotu. A shirye nake na rasa komai domin ganin bayan Hajiya Mara da Bibi. Allah ya sa ta yi masa 'ya'yan naka. Allah ya sa ta yi masa 'ya'yan naka. Murmushi Ɗahiru ya yi wanda ya ƙara wa fuskarsa kwarjini da kyau. Kada ki damu da wannan insha Allah. Tare suka koma falon lokacin Atayar ya shigo da Biliya. Kana ganin sa kaga jinin Ɗahiru saboda kama da suke yi. Dukkansu suna da tsayi musamman Biliya da ɗan Lami da suka rankwafa kaɗan. Shiga yayi ta kamala yayi kyau kallo ɗaya zaka gane mutum ne mai sanyin hali. Tunda suka shigo Kariba ta kasa ɗauke ido daga kansa don sai da Dr. Tani ta zauna a gefenta ta ɗan daki gefen kafarta ta yi firgigi ta ɗago. Sun gaisa da Dr. Tani a take ya kwanta mata to ita wanda sauran zaɓe za ta zauna bayan duka isharar da ta yi ta gani a kwanakin nan. Ɗahiru ne ya fara miƙewa. Hajiya za mu je wurin baba Profesa mu dawo sai mu wuce gida. Kariba ta ɗago da sauri dukkanku a hirar. Yayin mu Biliya zai jira mu a nan ba jimawa za mu yi ba. Ta yi wani fari da ido. No take your time for sai na zauna da shi kada a bar shi ɗaya. Biliya yana jin haka ya ɗaga ya kalli Ɗahiru. Anya zai iya da wannan tunda ya zo dama ta kafe shi da idanu. Cikin sanyinsa da ya janyo masa raini a wurin firira ya ce ko dai na biyu ku ne. Kariba ta ji kamar ya mare ta daga zuwa sai tafiya. Don Allah ka tsaya mu sake gaisawa sai na raka ka gidan. Ba nisa daga nan. Atahir ya kushe baki ya yi waje. Ɗahiru ya biyo bayansa. Baba na son iskanci matar yayana za ta zama.
A ya fashe da dariya. Solidarity sak ɗan uwa, ai ni ma yayana ne, mu je mu ba su wuri, amma wallahi kamar tsoronta yake ji. Allah sarki yayanmu Biliya. Shiru falon daga Kariba har Biliya, an rasa wanda zai fara magana. Shi bai san ta ina zai fara ba, ita kuma nan ta kame ne kada ta yi abin da ta saba. Ake cewa bata da kan gado. Gajiya ta yi ta ɗan yi gyaran murya. Biliya ya zubo ruwa da sauri ya miƙo mata. Sannu karɓi ki sha. Fari take tana juya idanu kafin ta karɓa ta ɗan kurɓa kaɗan. Biliya ya kalli yadda ta yi da idanu, ya zuba hannuwansa aljihun riga. Me ya sami idanun ko za ki shiga ciki ki kwanta? Kasa haƙuri ta cikin muryar da ta sangarta ta ce, wai kai baka taɓa zuwa wurin mace ba ne? Sai da ya koma ya zauna ya amsa mata, ni da nake da aure da 'ya'ya ma duk abu na san wuri na a Hirin ya kawo ka, ko ba haka ba? Biliya a ransa ya ce, to wannan gaba gaɗi take, sannan ya gyaɗa kai. Ina ganin sun fita na gane shine ka zo. Babu wani tambayoyi irin wanda ake yi wa mace farkon zuwa, ka yi shiru abinka. Murmushi saboda yadda take tutturo baki, da gani an saba yi mata yadda take so, amma kuma tsoronta yake ji don yadda take magana ya san kila ana jin su kada a zo a ce ya yi mata wani abu. Yi haƙuri, gani na yi kamar kin fi ƙarfi na, shi yasa na yi shiru. Sun kuyar da kai ta yi tana jin kamar ƙwalla. Muryarta tana rawa ta ce, kai dai ka faɗi gaskiya, ko kai ma ban yi maka ba ne? It is okay, an saba haka, ba zan ji haushi ba. Jikinsa ne ya yi mugun sanyi, ta ba shi tausayi. Mace har mace bai hango wata makusa ba, amma Allah bai nufe ta da aure ba. Aure babu ruwansa da arziki ko kyau, idan lokaci ya yi ne kawai sai an yi. Kariba ni talaka ne, bakanike, mai mata da yara, kuma ɗan ƙauye wanda karatunsa ya tsaya a JSS 3. Ina zan kai ki inda ake kai mata. Hannu biyu ta sa ta rufe bakinta. Bayan maganar ta su fita ta fito ta shige kunnuwansa suka haɗa ido. Mayafinta da yake a kafaɗa ta ɗauko ta rufe fuska. Karo na farko a rayuwarta da ta ji kunyar wani abu da namiji. Wani murmushi ya sake yi. In dai zaki iya aure na a haka, to wannan talakan yayi alƙawarin kai ki inda ake kai matan. Ɗakin aure ne a killace su a basu kulawa. Tashin hankali, mamakin kansa ne ya kama shi. Daga ina yake zaro waɗannan zantuka shi kuwa? Kariba tsabar kunya, balle da ya ce zai aure ta, ta shiga tattaɓa wuya. Ta tabbatar kalau take, ba zazzaɓi ba ne yasa ta kasa magana. Yana lura da ita ya ce, baki da lafiya ne? Ina jin dai ba kalau ba. Gage na kasa ɗago kai na kalle ka, abin mamaki. Ta ce da gaske cikin mamakin, bayan kin gama yi min kiri-kiri da ido, me baki gama gani ba? Ya zolaye ta. Ta sake rufe fuska. Ban taba jin haka ba tun da nake akan kowa. Me kike ji Kariba? Biliya ya sami kansa da tambayar ta. Sosai yake jin daɗin magana da ita. Farin ciki. Karamar dariya ya yi. Ta ɗago da kai. Don Allah kada ka sa min rai, kai ma na ji shiru. Na san a Hirin ya faɗa maka komai a kaina, amma wallahi ba a yi rafin ɗina ba. Biliya ji ya yi, ko gobe ake ce ya zo a ɗaura musu aure zai yarda, saboda yadda Kariba ta shiga zuciyarsa, musamman saboda tausayi. Ki bari na yi zuwa 3 sai mu tabbatar da za mu iya zama da juna. Sai dai matsala ɗaya, wallahi Ɗahiru baya son sunan nan. A Hirin buɗe mayafin ta yi ta sa dariya. Ai wallahi sai dai ya yi haƙuri, sunansa kenan a wurina. Ɗahiru da Attahir a ƙafa suka fita, tun da ba nisa bane titi kawai za su tsallaka su yi tafiyar ƙasa da minti 5. Fitowarsa a idon Bibi da Bobo ya tabbatar ma wadda bata bayan su. Ya ce, Bobo dawo nan da sauri. Canjin sit suka yi. Ya tada mota da sauri ya bata wuta. Attahir ya haye ɗan tudun gefen titi inda zai sada shi da gidansu. Shi kuma Ɗahiru yana daga bayansa, daga kafarsa ke da wuya, ba su san daga ina ba, sai ganin sa suka yi yayi sama saboda wani mugun bugu da Bibi ya yi masa. Ya dawo ya daki kan bonnet ɗinta ya faɗi ƙasa, ko motsi ƙwaƙƙwara baya yi. Attahir mutuwar tsayayi. Har mai gadin gidan Dr. Awwal da wasu maza suka taho suna ƙoƙarin ɗaga Ɗahiru. Jikinsa gaba ɗaya ji yake kamar an sara masa guduma. Bai tashi gane me yake yi ba, sai da suka yi ido da Bibi Sule
sai da suka yi ido da ido da Bibi Sula canji yayin da ya fizgi motar a guje kamar zai tashi sama. Da gudu Attahir ya bi motar ba tare da ya san ina za ta ko me yake yi ba, ko kaɗan bai cin mata ba. Ya sake dawowa a guje wurin da Ɗahiru yake, ya samu mai gadin sukari ba, ya ɗora kansa a cinyarsa yana ce masa ya ɗauko motarsa a tafi asibiti. To ya ce kawai ya tafi gidan tsabar ruɗewa, ya mamanta gidan nasa iyayen ya fi kusa. Gate a rufe ya shiga bugu baji ba gani. Dr. Tani tana sama ɗakin mijinta don tuni ta sallama nata ɗakin inda aka kusa gamawa da Kariba. Ta jiyo bugun, tasowa ta yi tana bitar waye da gajen haƙuri kuma ina mai gadin su. Mai aikin su mace ce ta zo ta zara sakatar da basu san ta yaya aka yi ta dawo ta rufe da kanta ba. Ya bankaɗo ƙofar ya shiga. Buɗe min gate da sauri ya ce. Yana ƙoƙarin zura makullin gidansa ya buɗe motar. Dr. Tani har ta fito lokacin da ganshi duk a daburta. Dama Hajiya Mama ta kasance Attahir bai iya shiga tashin hankali ba, tamkar mace idan ya ruɗe kasa tunanin kirki yake. To a yanzu Attahir babu abin da yake hange sai Ɗahiru yana ganin kamar ya mutu ne. A tsorace ta ce, Attahir me ya faru haka? Ɗahiru ne, Bibi ne ya zo abu ya buge Ɗahiru da mota, zan kai shi asibiti, ya amsa yana laluban aljihunsa babu makullin motar da ya manta suna wurin Ɗahiru. Bilya ne ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitowar su kenan shi da Kariba. Su ma sun ji bugun da takun Dr. Tani a cikin sauri. Duka su hudun tare suka fita. Motar Bilya tana waje, yayi saurin buɗe ta. Babu Profesa da Hajiya Mama sun fito, tana kuka. Mai gadin su ne ya faɗa musu. Dunguma suka yi sai asibiti, hankalin kowa a tashi. Emergency aka yi da Ɗahiru domin samun taimakon gaggawa. Ana cewa hatsari ne, likitoci suka fara cewa a nemo 'yan sanda. Ana cewa 'yan sanda. Bilya ya ce a nemi wayar Ɗahiru, a kira DPO ɗin Bonfoy su jiya aka yi haka ta faru, sannan su zo domin a karɓe shi. An ɗauko wayar ta kwankwatse, aka saka sim ɗin a wayar Attahir yana sawa kuwa wayar wani inspector ta shigo. Malam Ɗahiru, ina ka shiga? Muna ta neman ka. Babawo ya gudu yanzu haka, neman sa muke ido rufe. Wata tsawa Attahir yayi rai a ɓace. Ɗahiru yana kwance yanzu haka, muna asibiti. Bibi ya bige shi da mota saboda sakacin ku. Inspector ya zaro idanu ya miƙo wa DPO yana karɓa, ya tambayi asibitin da kansa da wasu suka tafi yayin da suka baza neman Bibi lungu da sako. Kafin su iso, Baba Profesa yana zaune ya miƙe da sauri. Mawadda Attahir su Mawadda suna gida. Hankulansu sai lokacin suka ƙara tashi. Ya amsa a gigice yana tunanin Nawal da Mawadda su kaɗai a gida. Suna gida. Baba bari na tafi. Bilya ya ce ya dakata, daga nan zuwa unguwarku da tafiya. Attahir abin da ya fi shine su fito daga gidan. Ɗan Lami ne a kusa, bari na faɗa masa, amma dole su fito yanzu babu ɓata lokaci. Jikin Hajiya Mama da Dr. Tani ya yi mugun sanyi, domin kuwa tun ɗazun ya kamata su yi wannan tunanin. Yanzu da wuya idan su Bibi ba su je ba, in dai sun san gidan. Kariba har da kuka ganin Ahirin a wannan yanayin, ga kuma matarsa ana tunanin zai je gidansu. Attahir ya dage sai ya tafi. Baba Profesa ya ce ya fara kira masa Nawal ya bashi wayar, zai yi mata magana. Kuskure kalilan za su yi komai ya ruguje. Bibi ya sake samun dama a karo na biyu, sai dai Attahir ji yake kamar ya tashi sama. Haka ya kira Nawal, shi kuma Bilya ya faɗa wa Ɗan Lami ya gaggauta zuwa gidansu Ɗahiru ya taho da su. Nawal za ta shiga wanka kenan wurin karfe 8 na dare ta ji wayar. Ta ɗauka da murmushi, ganin sunan mijinta. Muryarsa ce ta bata tsoro. Ya ce ta riƙe waya, baba zai yi mata magana. Cike da natsuwa da ƙoƙarin danna tashin hankali saboda sanin halin mata, ya ce kuna tare da Mawadda? Gaban ta yi mugun bugu. Ta ce masa ta tafi gida yanzu nan. To ki saurare ni da kyau Nawal, rayuwarki da ta Mawadda tana ga Allah, tana gare ki. Fitsari ne kawai bata saki ba. Bayan Baba Profesa ya gama faɗa mata yadda za ta yi da halin da ake ciki, kayan da ta cire ta saka da sauri. Ta ɗauko makullin motar Attahir da gudu har tana tuntuɓe ta hau sama. Mawadda tana haɗa fruit salad ta ganta ta shigo babu sallama. Ta tashi tana neman gudu kafin ta ji me yake faruwa. Nawal, ke da waye? Da kuma ya bi Mawadda, yi sauri lafiya. Darewa take kada ta tsorata ta, amma abu ya ci tura. Bibi ya guro daga police station. Wata irin kaɗawa cikinta yayi har ya kulle. Ta ji gumi yana kwararo mata. Hannu na rawa, tana da wayar ta tuni har ta soma hawaye. Yayin ba zan kira Nawal, yaya zan yi? Sai kuka tana kokarin kiran Nawal. Ta karɓa wayar ta ɗauko hijabin da ta ajiye a falon bayan ta dawo daga ƙasa.
ta ɗora mata. Tuki yake yi hankalinsa a tashe yake. Shine yaya a tahir ya ce gara mu fita kada mu zauna a gidan. A gurguje suka sauko suna zuwa bakin mota ma wadda ta koma sama da gudu. Ba jimawa sai ga ta da taɓarya da muciya ta yi musu riko na musamman. Gate ta je buɗewa. Nawal da ta iya mota tun a gida ta tayar da ta a tahir ta juya ta yadda za su iya fita ba tare da ɓata lokaci ba. Suka shigo ko rufe gidan ba su yi ba, suka fice daga layin. Suna hanya ɗan lami ya kira suka sanar da shi inda suke. Ya ce su haɗu a health mata wata sabon asibitin kuɗi. A gigice ta ce wurin wa za mu je? mu haɗu a can ɗin dai, kada ku tsaya ko ina. Kashe wayar ta yi ta shiga rusa kuka. Jikinta yana bata wani abu ya samu ɗahiranta. Ta tabbata ba tuki ba ko me yake yi ba zai taɓa kin neman ta ba idan ya ji Bibi ya fito. To rasa me yake faruwa sai addu'a. Ta rasa me yake faruwa sai addu'o'i take janyowa. Layi biyar su Bibi suka shiga suna neman gidan Ɗahiru, amma kamar waɗanda aka shafe wa ƙwaƙwalwa sun kasa tuna wanne ne gidan. Har faɗa ya kore musu. Bobo yana layi na uku, Bibi yana cewa ɗazun da suka zo layi na huɗu ne. A wannan yanayin su Nawal suka wuce su ba tare da sun gane su ba. Daga ƙarshe sun gane gidan a layi na biyu, amma ganin gate ɗin irin wanda ake ja gefe a buɗe suka san cewa tabbas babu kowa a ciki. Duk da haka sun shiga ga shatin yadda Nawal ta ci taya wurin ribas. Duka Bibi ya kai wa gate ɗin da hannunsa. Wani mugun bakin ciki yana cin ransa. Ya so ƙwarai ya samu Mawadda sai ya yi mata rashin mutunci fiye da wanda ya yi mata a shekarun baya. Wulaƙanta ta yi niyyar yi saboda tana zama aure da mutumin da ya zubar masa da haƙora har uku. Bobo ya dafa kafaɗarsa. Bibi ka zo mu tafi, ka san dole 'yan sanda za su biyo ka. Ba zan iya haƙura da yarinyar nan ba fa. I must have haki. Kafin na haukace da sonta, ya ce yana fuzar da iska. Bobo ya yi murmushin gefen baki. Wai soyayya Bibi yake kira. Wannan abu ya fi dacewa da hauka zalla, amma yadda ya kula ransa ya kai kololuwar ɓaci. Gara ya yi shiru. Canjin wurin zama suka yi. Ya ɗauko kwalaben giya biyu daga ƙarƙashin kujerar ya ba wa Bibi wai ya sha ya ji sanyi a ransa. Ba ɓata lokaci kuwa ya kafa kai. Duka kwalba biyun ya shanye kafin su isa gidan wani kawun Hajiya Mara, inda ta koma a dole saboda kuɗin hotel yana ruguza musu guzuri. Kawun nata ma dai a bisa dole saboda girman zumunci ya bata masauki ba dan ya so ba. Suna shiga asibitin a Tahir da Ɗanlami da ya zo a babur ɗin abokinsa suna bakin gate ko kashe motar bata yi ba suka fito. Nawal ta yi wurin a Tahir da gudu, Mawadda kuwa ciki ta yi saboda ganin a daidaita sahu ya ajiye iyayenta a ciki. Su yaye sun yi zaton ta san Ɗahiru ne a kwance, suka fara tausarta akan haƙuri. Wani irin kuka ta saka ta wuce ciki, idanunta rufe da hawaye masu ɗumi. Ƙofar ɗakin da ta hango Biliya ya ɗan da 'yan sanda wurin biyar ta rufa. Sai ga Ƙariba da ba su taɓa haɗuwa ba ta taho ta rungume ta cikin muryar rarrashi da tausasawa. Ta ce Mawadda ki daina kuka, zai tashi insha Allah. Ita bata san wannan ce anti Ƙariba ba, sai dai kawai ta tsinci kanta da ƙanƙame ta saboda wani cikukin zuciya da yake ɗebo ta. Tana jin kamar ta zube a wurin. Hawaye take yi babu gaggautawa, babu mai cewa ta yi shiru, sai Ƙariba da take bubbuga bayanta. A ƙofar ɗakin aka buɗe idanuwa sama da 10 suka yi kan likitan da suka fito, sai tambayoyi akan yaya jikin nasa. Alhamdulillah mun yi mamaki kuma mun gode Allah domin ya taƙaita wa Ɗahiru wahala. Ya sami gocewar ƙashi ne a ƙafa. Wannan likitan ƙashin ya nuna wanda ya fito a lokacin shine ya gyara masa, sai kuma buguwa. Na san zai yi kwanaki yana fama da ciwon jiki. Idan an cire wannan babu wata matsala insha Allah. Ajiyar zuciya suke ta saukewa, ana ta miƙa godiya ga Allah. Sai kuma tsinuwa ga Bibi ta biyo baya. A kiɗima Mawadda ta kalla a Tahir. Ba hatsari kuka yi ba ne? Bibi ne ya buge shi da mota. Sulalewa ta yi ƙasa, zuciyarta tana matsanancin bugu kamar ta faso ƙirjinta. Ga wata irin mutuwar jiki da ta saukar mata. Wayarta tana rawa ta ɗago ta kalli baba. Baba ka ci saboda ni sai ka ce yayanmu?
cire jikinta ta yi wuri ɗaya ta saki kuka ta ba wa kowa tausayi. Nawal ta zo ta rungume ta a wurin suna kukan su tare da Kariba. Baba Farfesa ya ce to yanzu kuka za ku yi isa a mayar da ku gida ko za ku yi shiru mu shiga mu ga halin da yake ciki. Sharewa ma wadda hawaye Nawal ta yi ta tayar da ita tsaye. Manyan suna gaba suka yi tururuwar shiga ɗakin. Idanun Ɗahiru a kan ƙofa yana neman ta, ita kuwa daga ƙarshe ta tsaya tana zubar hawaye da fargabar yadda za ta gan shi. Suna haɗa ido ya sakar mata wani lallausan murmushi, a take ta ji hawayen nata har sun fi na da. Kariba ta kama hannunta ta janyo ta gaban gadon tana yi mata raɗar da kowa yake ji. Ƙanwata ba a haka, mijinki yana kwance yanzu ya kamata ki nuna masa kulawa yadda ya kamata, ba ki tsaya a baya kina raɓe-raɓe ba. Tun daga Biliya har su Nawal babu wanda bai ji kunya ba, musamman ma wadda da aka fadawa. Dan Lami dariya ya rinka yi ƙasa-ƙasa, manyan kuma sai suka ɗauke kai kamar ba su ji ba. Dr. Tani dai tamkar ƙasa ta dare ta shige haka ta ji. Ɗaukar 'yarta za ta yi su tafi kafin ta sai da hali kowa ya gane wace ce Kariban Dr. Tani. Sun gaisa da Ɗahiru ana tambayarsa jikinsa ya ce da sauƙi. Mota ce kawai bata yi magana ba sai ruwan hawayen da yake daga masa hankali. Bayan ɗan lokaci baba ya ce za su koma gida kada su rasa abin hawa. Haba Malam Fatihu, yaushe za mu bari ku fita neman abin hawa? Cewar Baba Farfesa. Hanyar mu ta bauɗe ne, ba na son ɗora muku nauyi. Baba Farfesa ya ce babu matsala, a Tahir ya ɗauke su a motarsa. Biyale ya ce zai tafi da su, shi kuma a Tahir ya tambaya ko ya kai ba wadda da Nawal gidan Baba Farfesa sai ya dawo ya kwana. Jimin wani abu mutum da matarsa ka ce za ka yi jinyarsa, ka ɗauke su ku koma, ita ma wadda ta ɗauko musu abubuwan bukata na kwana, kai kuma sai mu wuce gida da Nawal kafin a kama ɗan iskan yaron nan. Maimakon su tafi sai hira ta koma kan Bibi da bakin halinsa. Da za su tafi a dai yaya da baba aka ce su shiga motar Biliya. Dan Lami su Baba Farfesa suka ce ya jira su tafi a motar su sai a ajiye shi a hanya. Duka suka fito sai 'yan sanda biyu, sannan aka ce ɗaya ya bi su a Tahir tun da gidan za su koma ɗaukar kaya. Kariba ta yi saurin biyo su, wadda dama motar tasu tana kusa da ta Biliya. Dr. Tani ta ce ina za ta je ga tasu motar? Ƙanwata zan raka ɗauko kaya, kin ga har yanzu ba ta da nutsuwa. Janyo ta baya ta yi da sauri, ba su san Biliya yana cikin motar sa ba. Ya gama waya da Baffa ya faɗa masa komai. Ba na son wannan rawar kan Kariba, don Allah ki ja mutuncin ki wuce mu tafi. Ta ɓata rai. Momi ba a yi wa dangin miji haka, idan ban yi ƙoƙari mun saba da ita tun yanzu ba, ko an yi auren ba za ta saki jiki da ni ba. Toshe mata baki Dr. Tari ta yi tana wage-wage shashasha. An yi auren ne ko me? Ba za ki ci gaba da wannan bare-baren. Shi ma ya ce ya fasa. Ɗazun ko kunyar idan mutane kika hau sakin baki. Turbina fuska sosai Kariba ta yi. Yanzu Momi mai laifi na, wallahi ina son Bilyamin. To don ina son sabarwa kaina wuri a zuciyarsa sai ya zama rawar kai. Su fa maza akan 'yan uwansu ba sa ji ba sa gani. Wannan karon haba Dr. Tani ta rike cike da mamakin Karibar. You are just unbelievable Kariba. Ni kike faɗa wa me ya kamata da dangin miji? To Momi, kowa ya san tsakaninki da 'yan uwan dadi fa. Ni kuma ina so su Ahirin su so ni kuma su so 'ya'yana. Maganar ta gaskiya ce, shi yasa Dr. Tani ta kasa cewa komai. Biliya da ya gama sauraron su sai ya ji ta sake burge shi. Ya yi murmushi shi kaɗai. Duka aka watse a Tahir ya kai ma wadda ta ɗauko kaya da abinci suka dawo da ita. Zai sake shiga ciki bayan ya taya ta ɗiban kaya, ya kai Nawal ta rike masa hannu. Ya fahimci dai nufinta a kyale su, shi yasa suka yi mata sai da safe suka wuce. A hankali ta turo kofar ɗakin ta shiga. Ɗahir yana kwance idanunsa a rufe kamar mai bacci. Kayan hannunta ta ajiye, sauran duka a Tahir ya shiga da su. Ta koma gefen gadon ta tsaya tana kallon shi cike da so da tausayi. Banda gocewar ƙashin gwiwar hannunsa ta kalla wanda take naɗe da bandeji saboda muguwar daujewa da wurin yayi, ga kuma gefen idonsa na hagu da filasta shi ma ya ji ciwo. A hankali ta tako zuwa bakin gadon ta ƙura masa ido tana zubar da hawaye. Sautin kukanta a hankali yake shiga kunnuwansa, yana taɓa masa zuciya.
buɗe idanunsa ya yi ya sauke a kanta, tana ganin ya tashi ta faɗa jikinsa ta kankame shi iya ƙarfinta. Na yi zaton na rasa ka, idan ka tafi ka bar ni ma mutuwa zan yi yayanmu, ka yafe min a dalili na kake ta ganin ɓacin rai, ga ciwo har da lafiyarka an taɓa. Ɗago fuskar ta yayi, idanunta sun kankance saboda kuka. Kada ki sake cewa a dalilin ki ne, domin duk abin da ya shafe ki ya shafe mu ne gaba ɗaya. Murmushi ta yi da hawaye na zuba. Kai komai naka daban yake sosai kuwa, shi yasa ma ban yi ƙorafi ba. Kin zo kin cika min kunne da kuka da surutu, babu yaya jiki ko sannu. Rungumarsa ya ji ta sake yi tana dariya a hankali. Ba sai na ce yaya jiki ba, saboda ni ma ina jin ciwon a yadda kake jinsa. Motata na mai daɗin baki, idan an zo allura sai mu raba kenan. Ni na haƙura a yi maka kai kaɗai saboda ka samu sauƙi da wuri. Shegen waya. Sai da ta sa shi dariya da bai yi niyya ba, saboda cikinsa ya fara tsami ko ina ciwo yake masa. Sallah ya ce zai yi, ta ɗauko ruwa da botiki ta taimaka masa ya alwala a wurin, sannan ya yi sallolinsa a kan gadon. Ita ma ta yi isha, ta ba shi abinci kaɗan ya iya ci, ya ce ya ƙoshi. Fita ta yi da sauran abincin wurin masu shara, ta taho tare da nurse aka cire masa ruwan da ya ƙare, aka sa wani har sandunan tafiya aka kawo masa ko da zai buƙaci tashi. Shirin bacci suka yi, ta kula ya zurfafa a tunanin wanda ta san ba zai wuce na bibi ba. Kashe fitilar ɗakin ta yi, ta dawo kusa da shi akan gadon matsami. Gadon mara lafiyar ta zauna tana riƙon hannunsa. Baka gane ni bane, matar patient ce ta zo raba jinya da patient ɗinta. Ta san yana cikin damuwa, shi yasa take ƙoƙarin kwantar masa da hankali, duk da ita ma nata hankalin ba a kwance yake ba. Ni dai gaskiya ki kwanta a waccan kujerar, za ta ishe ki. Yayin mu mana don Allah, ta ce tana bubbuga kafa a ƙasa. Matsawa yana murmushi. Shagwabiya kawai, zama da kai ne, saura ki fama min kafata, saura ka danne min gurin juyi, kansa yana daga wurin kirjinta don ya bar mata filon ya zame jikinsa ƙasa kaɗan. Ya ce yaushe kika koyi surutu ne? Fuskarsa ta ɗago ta ce saka min kai. Muryarsa a shaƙe ce yaushe? Ranar da ka fara wannan, ta amsa masa tare da kisin ɗinsa. Ba don rashin lafiyarsa ba, da ta ga tukuicin wannan kulawa da ya san da biyu take masa, kamar yadda shi ma yake yi mata idan tana da damuwa. A hankali bacci ya kwashe su, tana rungume da shi. Can cikin dare ta soma jin zafin jikinsa yana shigarta. Tana buɗe ido ta shafa kansa da wuya, sun yi zafi sosai, kusan faɗowa ta yi daga kan gadon. Dan sauri ta fito neman likita. Zazzaɓi yake mai zafi da azababban ciwon kai. Allurai da magunguna aka bashi, tana gefe tana kuka har suka gama. Wannan fiba da headache din al'umma ya bugu sosai, amma insha Allah zuwa safiya zai fara jin sauƙin jikin. Godiya ta yi masa, tana share hawaye. Zama ta yi tana ta fasa sannu tun yana amsawa da ƙyar har bacci ya ɗauke shi. Ita kanta sace ta yi, ba don taso ba, tana riƙe da hannunsa. Bar mu dakata a sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ɗauji me yake faruwa a can gidan kawun Hajiya Mara. Sai an ji ku.